ga tauraron adawawa mai kishin talakawa mutum na gari na kowa kijiman adawawa ina mu nemi fidane mai cikawa lokaci ne yayi yayi kira mun ji zami furfutowa tafiya in dai da su jijjima talakawa sa isowa dakta mahmud halili ya ce mu bukar da mu dauki garwa in zaki ya kaso amiya ya kamata a nemi kalwa jirgi na fito ku zo mu shige ciki karmi yoni sewa kadari sama ya hado da ci da talakawa mun ji zawa bango na su gashi za mu bi mun bar zumbule na darwa aski ne mai kawar da duhu gam zakin adamawa dakta mahmud halili muna nan ba mu shirin gujewa lokaci ne ya yi shi oye shuka a idan makwarwa gwamna sai wanda zai yi mu gane canji ya isowa dakta mahmud halili zo ka ja mu maza na fama birni har ƙauyukan mu ka karba ko ina ma asalin ilimi da girma ka fi sa sallamawa dakta mahmud halili muke ra'ayi yan adamawa Adamawa aso dalaluma Adamawa sannan uwar zuma da su
sosai an gama adamawa ado na ganje ni na yaba jarimi na kuwa ba a musu warge ku kyale tan rabo ya ku gaban taro da waigi shi mara gaskiya kansa da kansa zai yi zargi ga dakta mode ya so sai fita mu a kangi shi ya san mutuncin jama'a ta addamawa kewa dana dinga baba dagawa ku fito ku yo zaben APC ce ta kowa kuma yo wankin tukunya don goba mu sanya sanwa kuma haujirgin alawa in kun ki mauna kanwa mamu dalili shi za ku yo zaba yan adamawa Adamawa in ya baka haske ne zaka haska kowa